Chakwakiyar Danfulani? Yes sir. Wai a garin nan ka san inda ake sayar da gida complete? Oga na sani. Yawwa, kana da hotunan gidajen? Oga. To ina son ka nuna min su. Ka gan su ko? Ga sunan haɗaɗɗun gidaje irin na zamani. Kai dalla me nake gani? Wa'innan ne gidaje? Ana maganar smart house, gida na zamani? Kana nuna min wa'innan gidajen da tun zamanin da ya shuɗe aka bar yayinsu? Gida nake magana, gida na zamani. Yanzu baka san inda ake sayar da gidajen zamani ba? To wallahi oga ni dai a gani na wa'innan gidan ko nan gwata ma zan iya bacci a ciki. Yanzu ni dai ban san gidajen da suka fi wa'innan kyawu ba. Ko da yake yanzu na ji an ce zamani ya canza. Mai gida in dai ba a ƙasar waje zaka je ka siyo gida ba. Kaga an ce a can kana iya sayan gida a kawo ma shi cikin kwali. Wani gidan ma har tayoyi yana da mutum yana iya tuƙa shi. Kai dalla bana son shirmin banza. Shin kai wai ma ina ne garinku? Mai gida sunan ƙauyen mu Dudduke. To idan akwai wanda ka sani a cikin Kano ka haɗa ni da shi. Oga gashi nan ya iso. A garin nan ina ne ake sayar da gidaje complete? Akwai wani shahararren kamfani mai suna Nice Building. Nice Building kamfani ne wanda ya shahara wajen sayar da haɗaɗɗun gidaje na zamani. Kana da hotunan ɗaya daga cikin gidajen da suka yi? Ina da shi, ka gan shi a nan. Nice building, exactly daidai da irin gidan da nake so. A ina ne adireshin wannan gidan? Yana nan a cikin garin Kano, cikin unguwar Kadawa, wajajen unguwar da ake kira Jakada, kan titin Ring Road, kusa ga Kwalta. Tsakaninsa da Kwalta gidaje ba su wuce 3 ba. Gidan yana ɗauki da ɗaki 3 da falo a cikinsa. Nice Building sun shirya tsaf domin faranta muku rai da ingantattun gidaje na zamani. Ina masu neman gidajen sayarwa na zamani. Wannan dama ce a gare ku. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe su ta wannan lambar 08060279472. Nice Building namu ne, naku ne.